abokanai na ku sani ba ku labari ya faru nan kun san ni yawa malamin islamiyya ne to wata rana ina kuwa ɗalibai ina kawai ne ko sira ne sira ce ka tunan mu sabulu karatun da ya fi shiga ya fa ya ga wata ɗaliban a guje ina malam ka taimaka mu na ce bai Allah me yake tafi da ke ai wallahi ba su ci tsohon ciki tana kuda za ta haihu kuma ita ta da aljanu subhanallah ko yana tai a cikin daren da wataƙila ma haihuwar ce ta zo mata da haka wala ta ce haihuwar ce ma a bar tausayi Allah wallahi na tausaya mata yana da ba a guje ko carbi ma ban daukawa ina zuwa janiya zan mata ruqiya kawai bayan abba ina jin zance ina leƙawa kawai bayan jariri wai ayi matan nan har ta haihu ba wallahi tallahi ta haihu sai dalalan jariri ya zauna haihu ya yake mata shi jaririn yana mata wallahi jaririn ne ke mata ruqiya yana tafi da ruqiya ba ai malam muslim ba san wani abu ba wannan dan baiwa ne ai dama ai zamanin baya an samu jarirai da ana yi ka baka san wani abu ba shekarun baya kafin na sami yancin kai kafin na waye shekarun baya ina ga ma a wannan kauyen namu ya ka samu yanci a wannan kauyen namu kafin na je birni kai na ya waye idan gwamnu in ya saka ma a gaba ya kada mu gona ina ma wannan zance ka san maye ne ni a noma maye ni ko tantan ba za ta gaya min yanda ake tafi da huda ba aikin da zan yi tantan ba za ta yi sama ballanta na garma bai ta shanu idan na kafe in na kafe garma ina tafi da huda ina ma wannan zance daga nan tun daga nan kiyawa sai na shiga hakura da ke ko daga zuwa na hakura daga azhar zuwa al'asar ina ma wannan zance a wannan dan a wannan awa biyu hakura ai baka san wani abu ba yi ba ka san wani labarin yake ka wani dama wallahi a nan argungun garin kifin nan an kamo kifin da aka dora shi a jirgin ne da initse aka rasa ina jirgin ina mutanen kuma wannan